Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Ni da farko na sako kakaliki masanin zuciya na, taimake ni ka karan hikima zan yabo ga masoyina. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Tsiran har da aminci dukkanin kama mai sona, duk ɗabi'un sakacce mu yi riko da su a dare har rana. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Almuntaga da kyan sura fuskarsa ba zanzana ko yana, idanuwansa akwai kyawu da kwarjini har idan ka duba. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Da hakoransa jeri-jeri gwanin kyawu gwanin dubawa, ga shiryarsa tsari-tsari na kyalli tana walkawa. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Gemun ya ci koyai kyawu ga haɗaɗɗen sajenawa, asimin ne shi masumun baya furci sai wahayi kam. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Mabuɗin halittun Allah mutum mala'ika har ruhana, shi fa haske ne da ya zo mana daga Allah ya ’yan uwana. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Yan uwa ga nasiha zan maka karkaɗe kunne kai duba, karkace wa ma'aiki mutum ne kamar ka zo ka riƙe hujjata. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Ya faɗa mana ba masani na yi sai fajalla makagin raina, na ya harfini hakikati garin rafi ne faɗar manzona. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Kai wallahi ba na biyun ka cikin sammai harkar sai ma, bincika annabawa su ma kaf ciki ba kamar manzona. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Wanda Allah ya ba sunaye duba ƙarshen tauba ma, Ar-Ra'ufu Rahimu sunayen ilahu da na manzona. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Jannati al'arshi sama'u an halicce su dan manzona, kursi lawul mafud gudan wata adama ranan nan. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Yabo gare ka ya zama tilas kai ne furucin bakina, ko cikin anbiya'ullahi kai kadai kaga Allah rabba. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Mahmud shi ɗaya yake gun sarki na mahaliccin raina, Allahu ka ƙara salati kun ɗan Amina mai cetona. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina. Har da ma ashabin nan da sun kai yaƙi a Hunaina, irin su Abubakar, Umar, Usmanu har Ali Sadaukina. Mustapha Mahmud sannu da macecin raina.
waliyan rabba waɗanda su suka yaɗa irin soyayya a saya 'yan uwana. Mustapha Mahmud sanyida a macijin kamar Shek Ahmad Tijjani mai ɗariƙa jagorana dole illa da bihin gaida Shehu Barhama ya gausina. Mustapha Mahmud sanyida a macijin A nan nake so zan dasa aya rabbi bani abin nema na mai waka Abu Ahmad ne wanda ke a jihar Katsinawa. Mustapha Mahmud sanyida a macijin A ƙarƙashin zawiyar Shehu Alhaji Yarbaya 'yan uwana wanda ke a garin Dutsen Mayin Gada a jihar Katsinawa. Mustapha Mahmud sanyida a macijin Allah ja mana kwanan shehi lafiya kurke sallama godiya da yabo sun tabbata kun fiyayyen halittun rabba. Mustapha Mahmud sanyida a macijin Assalamu alaikum mai sauraro. Kun saurari yabo daga bakin ɗalibinku wanda aka fi sani da Abu Ahmad. Karkashin jagorancin Malam Muntaka Hayin Gada. Idan kuna neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a wannan namba 090 33 06 35 65.